بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. السلام على الحسين، السلام على علي بن الحسين، السلام على أولاد الحسين، السلام على أصحاب الحسين، السلام على الأرواح التي هلت بفنائه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله كما يدمكوي بياني تنفرقو فرقون ونن جلسات شوابنا ونن شكرا ta 1442 za mu kuba da ƙarfi ne akan dalilan da suka sa Imam Hussein ya fita. Ita waƙiya da ta faru mun riga mun dan bibita lokaci daban-daban, amma me yasa abin da ya faru ya faru? To shine wannan galibi ya kamata mu lakanta ko kuma mu fahimta ta yadda yake. Idan mun ga abin da ya faru ko muka ji, za mu ɗauko abu mu haɗa shi da ɗan uwansa, ma'ana za mu ga cewa to eh mun san dalilin da yasa abin da ya faru ya faru. Muka ce mene lalaci ko menene ya ɓaci wanda har shi Imam Hussein alayhi salam ya sadaukar da rayuwarsa da ta iyalansa ya fita? Menene ya ɓaci ya fita neman gyara? Tunda ya ce ya fita ne don ya dan neman gyara a cikin al'ummar kakansa, don ya umarni da kyakkyawa ya hana mummuna. To me ya ɓaci kuma ya ɓata shi? To shi ne, in ba ku manta ba, kaman kwanuka kaman 5 ko 6 da suka gabata, karatunmu ya kai har lokacin wilayan Uthman bin Affan da ma wafatinsa, da abin da ya faru har ya kai da wafatinsa, da wato ainihin al'ummar musulmi suka wato ainihin kyare shi, suka kuma wato ainihin kosa da shi, suka gaji da abin da ke faruwa zamaninsa, saboda ya fifita yan ƙabilarsu ta Banu Umayya. Ya fifita ƙabilarsu ta Banu Umayya, sannan kuma akwai abin da ake ce ma competition, wato kofin nan tanafus tsakanin manyan ƙabilun Quraysh, wanda yake Banu Taym, wanda shi khalifa na farko ya fito a cikinta, da kuma su Banu Umayya, sai kuma Banu Adi, wanda shi khalifa na biyu ya fito a cikin wannan wato ainihin ƙabila, sai kuma Banu Hashim, wanda ita ta ƙarfi ita ce ƙabilar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya fito daga cikinta, kuma sai ta zama ita ce ta gaba akan komai. Wannan ya sa tanafus ɗin gogoriyo ko gwagwarmaya ta cewa wane ne zai jagoranci Larabawa, kowa zai faɗa aji, ku sai suka kawo wannan abu a cikin addini ɗin, a cikin addinin ma sai ya zama haka abin haka yake. To wannan jagoranci da na Larabawa shi ne tasiri cikin addini, sai zama ma da ƙarshe ya koma gwagwarmaya ta neman jagoranci da shugabanci, sai aka manta da irshadi da manzon Allah ya zuwa yi sallallahu alaihi wa alihi, da amr bil ma'ruf da nahy anil munkar, aka manta, sai aka koma mulki, magana ta mulki, shi wane ne zai jagoranci mutane? Ko ba komai lokacin da saƙon musulunci nan ya zo, kowa na da ta cewa a cikin wa'innan ƙabilu, Banu Makhzum suna da wakilcin Abu Jahl, Banu Umayya suna da wakilcin Utba, Banu Adi da sauran ƙabilu kowanne akwai wakilcin su, inda suka haɗu suka yi abin da ake ce madarun nadawa,
gidan shawara kamar kace kamar majalisa majalisan tafiye da al'amura kuma larabawa suna saurara musu saboda su ne gaba akan kowa saboda su ne jikokin annabi Ibrahim alayhi salam kuma su ne suke wakiltar ko suke gadi ko suke kula da dakin Allah rubutun sarki kuma su ne suke saukar da baki su ne suke gudanar da ayyukan ibada dan kwabushin abin da ya saurara aikin hajji annabi Ibrahim alayhi salam su ne suke gudanarwa kusa da mana gida daya yayi rinjaye shine gidan Banu Hashim yanzu har akwai manzo a gidan akwai annabi wanda Allah ta'ala ke magana da shi wannan abin shine fasata sauran sai kuma yayi zama abun gogoyo saboda kan sai ya zama hatta addini din sai ya zama ya kafa canza wannan yana da muhimmanci mu fahimci wannan da kyau da kyau so da yawa su malam sun su yi mana jawabi a wurin mutanarori yakan ce to kuma muna son mu ga gyara ya kamata ya zama yan uwa sun bambanta da Najeriyawa idan kuma muna ganin Najeriyanci cikin ayyukan yan uwa to ko an samu sauyi Najeriyancin za a yi to shi ne abin da ya faru da wayannan kwarishanci aka yi kawo da addini a matsayin kuma kwarishanci kuma sai kuma kwarishanci ake yi kowa yana fafutukar gidansu da garinsu da danginsa to yana da muhimmanci mu fahimci wannan ya kamata in kai musulmi da kai musulmi ne da kake zaune a Najeriya amma kai ba ɗan Najeriya ba ne da ma'anar Najeriya akwai zaman Najeriya da ma'anar Najeriya ko? Yawwa akwai zaman Najeriya da ma'anar Najeriya wannan wato abin nan kamar cikin fassarar constitution na da wani abu na wai Najeriya na wannan tsarin mulkin da muka ba kanmu su muka ba kanmu ba Allah ya bamu muka ba kanmu wannan tsarin mulkin da muka ba kanmu mu Najeriyawa dukun aka hada duk bayanan da jarsa ya ce Najeriya na shikenan wai Najeriya ne kuma to ka gani to kada ya zama na tunanin mu ya takaitu ga dan garanci mu kaje cewa ai ni dan gari kaza ne ko ni dan jiha kaza ne ko ni dan arewa ne ko ni dan kudu ne ko ni dan yamma ne ko ni dan kabilan Fulani ne ko ni dan kabilan Hausa ne ko ni kabilan Bare-bari ne ko ni dan kabilan kaza ne wannan an koma baki da yayi wannan a ni musulmi ne ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين ما وندي لك كاور ما كان إلى من ذي إيمان إذا الله يأتي من كو سنأتي من مسلمين سنأتي من لك أبيكم إبراهيم وصماكم مسلمين وأن الدين كاكم كن النبي إبراهيم شيني يأم بجيكم مسلمين سوانا سونا يورا تدى مسلمين يدكرون على نيجيريا ni musulmi ne dake zauna a kasar ko musulmi ne dake zauna a Kano ko ba Kano misali ko ba Katsina ko ba Sokoti ko ba Dauri ko na mutum da ta amma ba na jin ni ba Katsina ne saboda haka duk abin da Katsinawa suke nema ina yi ko duk abin da Katsinawa suka rinjaye nema nan na rinjaye to in ba daidai bane fa Katsina wannan abin Katsina jin ba daidai bane ko ba yau to ga matsala kenan matsala kenan to idan abin da Najeriya yake ya saba ga littafin Allah ya saba ma sunnar manzon Allah duk haddin da aka kai dan Najeriya ne kawai duk musulmi ne dake zauna a wata kafa da ake ce ma Najeriya shikenan magana ta gani Allah rai to aka karmu bari duk abin da ya faru da Quraishawa kenan abin da ya faru da Quraishawa kenan abin da ya faru da manyan sahabban manzon Allah kenan sallallahu alaihi wa alihi za mu gani abin da ya faru da manyan sahabban manzon Allah kenan sai wannan na jin cewa ni wuri kaza na fito wannan jiwa kaza na fito wannan kaza na kowa na gogoriyan kabilarsu da mutanensu sai wannan abin ya tasiri wa addinin sai ma yi rinjaye addini din sai aka koma ana gingimin kabila da gida da Abu Jahal yana cewa ya za a yi a ce mu kabilan mu ta Banu Mahzum mun ciyar su Banu Hashim sun ciyar mun shayar sun shayar mun yi hidima sun yi hidima sannan ya zo a ce su suna da annabi cikin su ba mu da shi ba zai taɓa yiwuwa ba ka ga maganar sako ba maganar kallon sako ba ne ko ita kuma ummul mu'minina bayan an yi ma Imam Ali mubaya alayhi salam da aka ba ta labari me take cewa
da shike nan yanzu wannan abu ya tafi daga gidan da mutum kenan ana bada kage ita yanzu mata annabi take ba a gidan manzo Allah take da ummul mu'minin nake amma yanzu ba maganan an ba musulmin da ya cancanta bane a an kana abin daga banu tayi da kabilar gidansu dan ne aka bi da kage wato sai kabilanci da yan gidanci da yan garanci yayi tasiri sai aka samu matsala saka mu cire kabilanci na'am ba shi kace kai dan gari kaza ne ko kuma kana kishin garin ku wannan sunna ce ba ma sunna bane wajibi ne amma ba da ma'anan irin wannan na kabilanci ko jin cewa sai dai a mutu akan kabila ko gida ko wannan mai kama da haka ba ko ba lura ba zamu gani cewa abin nan annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam cikin addu'o'insa yana magana akan makka ko yana magana akan makka so da yawan gaske kuma Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin abin nan dinsa yana cewa da'il quluba takir da lokacin da manzo Allah ya fita makka ya fita kogin nan ya fita za shi kogin gara din nan to da aka zo lokacin hijira sai tsaya bayan gari wayo ya kalli maka yace ke ce mafi soyuwar kasa gare ni na fi son ki da kowa da ba dan da mutane ke suka fitar da ni ba sai juya aka da kai da kai dan yana zaune sai Jibril na gare da wani baiti na kamar yana gare da baiti da sunan maka a ciki sai ya leko ce ya Bilal dail quluba takir bari suka ta maka kwanta bari tuna mana mun kana gida ke sa mala ta lace wannan bannan lara duka ila ma'at Allah zai yi maka alƙawari zai mai da kai daga fito zai mai da kai garin ka kace manzo saboda hankalin sai kwata ya samu nutsuwa saboda ka kaji kana da intima'i da garin ku da wurin zaman ka da kabila ko wannan ba da fi bane wannan shi ba da fi bane amma da ma'ana ta mahanga ta addini dan kada abin ya zama ta'assubanci ya kai ga zubar da jina ne ya kai ga wato ainihin zalunci da kwace ya zama ba dan kabila ka bane ko ba dan garin ku bane za ka yi zalunta shi ko kai masa abin da ba daidai ba wannan kuma har ya fita daga amma da sunan kana danganta kanka a sanka kaman wani wata lafita wani allo na a tsace ni da inda na fito ke so da ma an je wurin yaki akan kasa mutane ce duk ko ban ruwa da ko zaya ko ban ruwa da ko zaya ko ban ruwa da ko zaya in aka raunana ku musulunci aka ci karfin musulunci ta bangaren ku to kun ba musulunci duniya saboda ka kowa sai dake ji ce ai mu ban ruwa ne mu maka ta rauni ta ba to da wannan ma'ana din kaga musulunci ake ba aiki amma sai ake amfani da kabila kabila don abin nan to amma shi wannan abin da ke faruwa wanda ya faru din nan wanda ya kawo barnan nan to gaskiyar magana shi kawai an kabilantar da abun ne an garantar an garantar da shi an yan gidantar da shi to sai muka ce bayan wafatin shi Uthman bayan an kashe shi aure da shi a wata makabarta da ake ce Mahashi Kaukab wanda Yahuda suke rufe mutanen su kuma wata waya ma aka rika ya kwana aka rika karnu abinci ne masa kafa guda bayan ji aure su mu aure daga baya sai yankin wajen area wajen ya rusa ya haɗe wannan hashe kokabin da bakiya makabartan al'ummar musulmi baki daya ya shigo da hashe kokabin a ciki wannan kenan to sai mutane suka rasa nayi sai suka zo suka yi imamu Ali bin Abdullah kai na cewa ya zama shine za su ba jagorancin su wane ne imamu Ali nan shine Ali dan Abi Talib alayhi salam shine kanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine surukin manzon Allah mijin Sayyida Fatima sallallahu alaihi wasallam shine baban Hassan da Hussein alaihi wasallam shine durgamin ilimin manzon Allah shine khalifan manzon Allah na farko ƴaƴansa kuma guda tara daga Husaini alayhi salam su ne khalifofinsa da suke biye masa sannan manzon Allah ne da aminciya ce kuma wanda ke son ilimi ya tuntubi Ali domin duk ilimin yana wajensa kuma haka za mu gani
kamar yadda yake a cikin wannan bayani shi cewa shi duk wani ilimi na al'ummar musulmi a yanzu wannan ilimin al'ummar musulmi na yanzu ko daga Imam Ali ya fito ko ba wannan ba ma hatta ilimin kimiyya da ilimin science duk daga gidan Imam Ali ne alayhi salam an dace da 70 da yan kai akwai wani taro da masana science masana ilimin kimiyya suka taro na duniya suka yi a Jamus suka ba Imam Sadiq jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan Imam Ali suka ba shi lambar girmamawa shine abul kimiyya shine baban ilimi shine uban science shine uban science kuma a makarantar sa yayi malaman science da malamai daban-daban ulum daban-daban so aka hata science din nan daga gidan Imam Ali ya fito ilimin muka na kimiyya da fasaha Jabir bin Hayyan yana daga cikin kananan almajirin Imam Sadiq alaihi salam yace wallahi Imam ya koya mana wani abu inna hada na jeba kafa za ta dinkice sai aka fahimci kamar bombi ko abin da zai yi har hada ya jeba bombi ta shi ya koya masa ilmul hay'a ilmul riyadiyat ilmul hindasa da sauransu da sauransu ko shike ne karin cinye mana lokaci akwai ilimin da shine babban ilimi duka dukkan ilimi shine babban su shine sanin Allah tauhidi don kai shi ake gina komai in ya rushe idan mutum na ganin Allah a matsayin mutum ko yana saukowa ko yana tafiya ko yana dariya ko yana da takalman zinari to duk abin da yake to kun ga Najeriya da ake magana Najeriya nan ke da dauke hutarta to ka gani shi ilimin tauhidi shine mafi girman ilimi duk abinda aka gina ba bisa tauhidi ba ya wargaje ya wargaje to akwai wani sun da tauhidin sai yanzu Allah wurin sa yana da sura ɗaya ta mutum kuma kan haka suke bauta ma Allah Allah na da sakarin zinari Allah yana bisa gadon sarautar sa ma naji na gani ma ba naji bane naji na gani inda aka da bijin ne yana cewa Allah na zauna akan al'arshi kuma ya miƙe kafan sa akan kursi yana zaune ne ta ga kafka kamar wani sarkin gargajiya ko kamar wani sarkin gargajiya to idan aka samu tauhidi ya samu cikas to duk ilimin muka mutum da ibada sa samu cikas an ga ba da labarin wani mutum mai ibada mabucin ibada ba dare ba rana saboda ma ibada bayan gari ke tafiya ita da sai yamma ya dawo wata bayan mace yake zaune yin azumi sallah azumi sallah sai mala'ikan da ke daukan aiki sai ana kai aikin sa can sai shi mala'ikan da ake shigar da littafin rubutun aikin sa suka ce ya Allah ta'ala mutum wannan ba dare ba rana ba ci ba gani ibada amma kuma ai ladar sa ai kadan sai ce rubuta ladar sai muga ai kadan amma kuma yana kwana sallah yana wuni azu sai aka mai shi izini aka ce ya sauka ya ga abin da yake yi an masa izini sai yaje cikin tsoron mutum yaje ya zauna tare da shi subhan Allah yanzu na tare da kin bauta ma Allah na kana da kwazo to bismillah suna nan suna ta bauta Allah suna ta bauta Allah suna ta bauta Allah ranan aka yi ruwa ciyawa ta fito leble suna tadi sai yace kaga da Allah na da jaki ne ya kamata a dawo shi ya kiwo shi wannan mala'ikan ita mamaki ce to dalilin kenan to garshe dai koma aka bace da kaga dalilin da yasa haka yake ji Allah kuma haka yake bauta mishi saboda haka shi yasa yana tunka ba gari saboda bai san Allah ba ya bauta ba ta san shi ko ba tsoro ba to kai din in tauhidin kai rushi me za ka rushi so za ku tun zai tunka ba gari aikin to Imam Ali a cikin bayanan sa ya ce awwalu shay'i ma'rifatu farkon ilimi shine a wani ilimi ma'rifatu sanin Allah yana cewa gaban nan kamar karana ko kafan nahu wanda ya kwa ma Allah ya mai da shi guda biyu ko ka da ba wanda zurfan abin nan ne yace kuma wanda yake yana nan ciki to ya ce nan sama bayana wanda yake yana nan sama ya ce nan kafa bayana yana ce
ibn abul hadid ya jiji wannan da da su sun san wani ilimi irin wannan da su aka fara ji bakin su amma ba taba ji irin wannan ba sai bakin sa bakin sa aka fara ji kuma daga nan ne duk makarantun tauhidi suka dauka duk daga nan makarantun tauhidi suka dauki ilimin tauhidi nan mun mu'tazila su aka fara sani mu'tazilawa mu'tazila suna da hanyar su ta tauhidi su aka fara sani su ne ahlut tauhidi wal adali su wa'annan suna cikin manyan almajiran Imam Ali ta hanyar malamin su babban malamin su wanda ya shimfara hanya din kamar a ce mazhaban Malik kaga ya malaka shimfara hanya ko shafi wannan kenan so mu'tazila wasu bin Afa shine wanda ya shimfara hanyar hanyar abin nan mu'tazilanci almajirin Abdullahi dan Muhammad dan Hanafiya shi kuma Muhammad ibn Hanafiya dan Imam Ali ne saboda shi kuma wurin baban sa yake ya karanta wajen baban sa ya karanta da Wasil ibn Afa ya karanta da mu'tazila daga nan tauhidi yayi intishari a mazhaban mu'tazilawa ashariya wanda mutanen mu nan galiban akan shi suke a Afirka ta yamma musamman irin su Misra da sauran wasu wurare ya mafi da su duk ashariya ne wanda su Ali ibn Abi Bashar al-Ash'ari shi kuma almajirin Ali ibn Jubai ne shi kuma Ali ibn Jubai babban malami ne cikin kungiyar mu'tazilawa babban malami ne to shi kuma Ash'ari babban almajirin sa ne saboda ka in ka bi channel din da Ali ibn Jubai sai ka koma cikin mu'tazila sai ka koma wurin Abu Muhammad ibn Anabiya sai ka koma wurin Imam Ali saboda haka mazhaban ash'ariya na tauhidi daga gidan Imam Ali ta fito imamiya mazhaban shi'a kenan imamiya isna ash'ariya shi'a isna ash'ariya da zaidiya su ma wani bangare ne na shi'a wanda suke din zaid ibn ali ibn husayn ibn ali ibn abi talib alayhi salam to su ko wani ibada an ce ma gashi ba dama shi wannan ilimin ya haife su ilimin fikihu ka shima daga wajen shi aka samu saboda mene saboda babban almajirin Imam Sadiq da kuma ne almajirin Imam Sadiq alayhi salam jikan Imam Ali alayhi salam shi Abu Hanifa wanda shi kuma Shafi'i yayi karatu wurin Abu Hanifa Imam Shafi'i yayi karatu wurin Abu Hanifa yana cewa shi Abu Hanifa yayi shekaru wajen Imam Abu Hanifa yana dauka karatu Malik kuma yayi shekaru yana karatu da Abu Hanifa wurin Imam Ja'far Sadiq alayhi salam Ahmad bin Hanbali shi kuma yayi karatu wurin Imam Shafi'i dukkan su da Abu Hanifa yayi karatu wurin Ja'far bin Muhammad Sadiq alayhi salam shi kuma Ja'far bin Ja'far alayhi salam yayi karatu wurin baban sa Imam Al-Bakir alayhi salam ko ma can je wurin Ali Zainul Abidin ka je wurin Imam Husayn sannan ka kuma wurin Imam Ali sannan kuma wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi Malik bin Anas yayi karatu wurin Ikrimata da Abdullah bin Abbas shi kuma Abdullah bin Abbas shine kaman monita a makarantar Imam Ali mawancar makarantar Imam Ali ta kace mashi turjuma da Qur'ani wannan kenan to dukkan manyan malaman hakkin malaman sahabbai to duk sun yi karatu wurin Imam Ali Abdullah bin Abbas Umar bin Khattab da sauran manyan sahabbai amana cewa laula Ali la halaka Umar kamar da Abu Hanifa ce laula sanatani ba dan shekaru biyu da ne ina karatu wurin Imam Sadiq ba da na halaka shi ma Umar ake ki cewa ba dan da Umar yayi shekaru ba dan Ali na nan ba da Umar ya halaka amma ya ce ya ba da doka ya ce kada wanda ya ba da fatawa alhali Ali na nan saboda Ali shine mai ba da fatawa a lokacin khalifancin Umar wannan kenan sannan kuma a bangaren alƙalanci
a bangaren shari'a bangaren al'adanci ko bangaren shari'a kuma kalici ne akaba akaban nas shi akaba ku ma'ani wanda yake ku yi hukunci ali kuma yake saboda addu'a da manzo Allah ya mishi bayani yake shi ya mure shi Allahumma hadi qalbahu wa thabbit lisani Allah ka shirya zuciyarsa ta tabbata da harshen sa yace daga nan ban taba shakkun yin hukunci tsakanin mutum biyu ba in ka koma ilimin tafsiri Abdullah ibn Abbas wanda shine malamai da yawa suka karbi tafsiri a wajen sa to na kaga almajirin Imam Ali wajen tafsiri wannan kenan sannan idan ka koma bangaren tariqa sufanci sufai to dukkan su sun fice ne zuwa gidan Imam Ali alayhi salam kamar yadda Shubuli da Junaidi da Sarir Saqafi da Abu Zaid al-Bustani da Mahfuz al-Ma'ruf al-Karqi da Abu Mahfuz dukkan su kai shaida kan haka kuma su ma duk su fa ba ka inkarin wannan ina ban mamaki kaga annan wanda suke dangantaka da sufaye din nan wanda yan darita kaga suna kyaman shi'anci da ban mamaki dan darita ya jahilci shi'a shi ya kamata ya zama kiyaye Imam Ali don shi a magoya baya kenan to kuma duk abin da suke daga gidan Imam Ali ya fito amma kuma wani ikon Allah sai ya sa ta juyo da abin ya zama wani abu daban in kai musu magana gidan Imam Ali ma sai ku rigima da ban mamaki suna cin arzikinsa suna kwasa da shi suna cin arzikin Imam Ali suna kwasa da Imam Ali da 'ya'yansa da ban mamaki yake dai shi dai yake dai a komai da komai to wannan kenan to su ɗan su faye din duk fatin ɗayansu almajirin Imam Ali ya ce ma ya ishe ka abun sani sha'ar akwai wani abu da galibin ɗan ɗariƙa su ce rataya ƙalli haka ko tsanwa ko wani kala za a gari suna rataya shi asalin shi daga Imam Ali ne Imam Ali ne ya ce nuna da sauran an wani Imam Ali yana rataye wannan kyalle ce sa kaga suna ratayawa ilmu mukan larabci da nahawu da komai duk daga Imam Ali ne da yaji abin nan ya kira almajirinsa Abul Aswad Ad-Du'ali yace masa ka ga yadda zaka fara ma mutane su kai magana da larabci da kyau da kyau yace abin nan akwai suna akwai fi'ili akwai harfi akwai kuma kalma akwai nakira akwai ma'rifa ya gaya mashi ce kuma ta fuskacin wasali kuma akwai rafa'a akwai nasaba akwai jarra akwai jazma ibn abdullahi ya ce wannan mu'jiza ce duk ibn abdullahi duk wanda tarihi din a ce duk daga mutum da ya gangaro ko wanda asalin sa daga mutum da ya ce wannan mu'jiza ce ya kane ana madinatul ilmi aliyun babu ha yine birnin ilimi ali ne kofar shiga wannan bayanin da muke na cikin sharh da Abdul Balaga na Ibn Abdul Hadid Jurhi na dai shafin na 17 zuwa na 20 wannan shine Ali wannan shine Ali dan Abi Talib alaihi salam wannan kuma kadan kenan daga cikin mibarsa wannan wanda suka san shi nan to shine suka wahaza suka zo suka ce to mutun da Uthman baya nan kai ne halifan musulmi yadda kai zaka jagoranci al'ummar musulmi din na cikin lokacin ko da nan sauran lokaci suka ce to kai za mu maka mubaya wani hannu min kulle bai atin sadiqa ta wasu ko duk suka yi rabar bai an baya cewa yanzu ba su da mubaya da na farko da na biyu da na uku duk ba su da mubaya a yi ne kawai sai sabon manzon Allah suka tasan ma gidansa suka ce to kaga wannan mutum an kashe shi kuma yanzu ba mu da jagora sai kai shekara 30 yana saurari wala akadama sadiqatan ba wanda yayi riga musulunci kaman ka ba wanda yake kusanci da manzon Allah kaman ka sai ce musa ba na yi ku danne in ce maka muku ku zo ku zo in ba ku shawara dama halifancin manzon Allah da aka fada ai halifanci ne mai harshe biyu halifanci na irshadi yawa wanda kuma bai gushe ba yana yi tun bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har da aka yi masa wannan mubaya halifanci na irshadi da halifanci na siyasa halifanci na siyasa shine gudanarwa ayi kaza a bar kaza ayi kaza a bar kaza shine halifanci na siyasa to akwai kuma halifanci na irshadi kaza haram ne kaza halal ne kaza wajibi ne kaza makruhi ne kaza mandubi ne kaza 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 da sauransu
wannan shine shine kadarin da yake akai kuma hatta ma abin da ya shafi siyasa din tare da shi yake yana bada shawara domin suna tambaye shi menene hukuncin da kake ba ka ba da abun makala ta faru ya za a wuri ci kuyi ka ba to sai da iya ya tsaya saboda yana da wasiya daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa fa in hum wallauka fa walli amrahum wa illa fatarukum li sha'lihim ya ali mutane za su yi maka abin da za su yi maka idan sun zo sun mika maka al'amarin su ka jagorance su ka jagorance su idan ba su baka ba da zai so su ci amin su kai su kuma ga bantan sa kaga shi ba magana ce ta kaga inda magana ce ta mulki da kujerar mulki ai kaga sai dauka gobe ce ai wannan kujerar manzo Allah ce sai na yaki na dada bi na ko sai wato ita wannan wato ai sai an tashi al-ra'i inda kujerar mulki ce da sawa da hanawa sai kuma bai kwata ba yayin har shekara 30 ana abin da aka ga dama to bai gane ya sabu manzon Allah ya saban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma ba shine hadafi din ba hadafi shine shirye da mutane ba wanda Allah ya sani a matsayin manzon sa sai Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda ya bi shi ya tsira wanda bai bi shi ya kanaka ba wanda Allah ya su ba wanda annabi ya sani a matsayin shine khalifan sa illa ali illa da bidayansa wanda bai bi su ya tsira wanda bai bi su ba shi ya sani in kuma da nan kenan ki san ce musu ku je ku yi shi ku ni ba gwana ku ban ne in taimaka muku duk abin da ya rikice ku ku tambaye ni zan gaya muku sai suka ce a dole shi bai masa wannan jagoranci فقالوا لا والله نحن ما نحن بطاعين حتى نبايعك دول سي مو مكن بايع قال ففي مسجد سو كوا سي مصلاتي ان هكا ني مصلاتي ني بزا اي من مبايع اسكيفا با نان ياني ا جيدان سي زما سكيفا سو راكا جي مصلاتي نان ني سنسنن كوا دا كوا دا باكو دا دان غري دوك نان ني سنسنن سو سي اكا غونغوم سي مصلاتي حتى ففي مسجد فان بيعتي لا تكون خفيه ني بزا اي من مبايع قويرا ولا تكون الا عرض المسلمين كما سي مسلمين سن يردا kaga wannan shine zancen manzo Allah in sun yarda sun baka karba in baka yarda ba kike mu je kowa a gaishe yaji ya yarda sai muhajirai da mutanen Madina suka taru a cikin su akwai Talha akwai Zubair suka zo wurin Ali suka ce mashi ya Abul Hasan hannun mu baya aka kawo hannun kan mu kan baya yace la hajata li fi amrikum bana babban da bukatun al'amarin ku je can ku jirgin gimin ku ba wani ali bana su ana ma hakun ba maktabun ba tsaro yake duk wanda kuka raba na yarda tunda dai shi ya san addinin sa ya san abin da ya kamata yi ya san haram ya san halal ya san hanyar da za a bi a ko a shiga aljanna ku je ku tare ki maka rafa ku dike da akaru wallahi sai ko suka zabi suka ce wallahi ma na karo gare ka wallahi in ba kai ba kuwa akaru ko ile suka tabbata ga garga gidansa bayan an kashe Usman miraran ba so dai ba so biyu ba na karshe shine yake ce masa innahu la yasluku an-nas illa bi imra suka ce masa mutane ba za su zauna haka nan kara zube ba ba wanda bai sa su ba wanda bai hana su kuma ga shi abu yayi tsawo yanzu tunda aka kashe Usman ba wanda ke sa ba wanda ke hana ba sai ce to ai kun ga kun yi sabani kun kai da kawo rina kuma na gaya muku zance na don kun karba zan karɓa zan yarda in ba farwa ba shi kenan suka ce mene ne sharɗinka ya ce ma qultu qabilna ku insha Allah duk abin da ka faɗa mun yarda wannan shine an ga uwar gari kenan sai kaunin bari mutane suka haɓu sai ce to kun sani ni ba na sha'awar wannan al'amarin naku amma kun nace sai dai ana wa inni laysa li amrun dunakum duk abin da za a kitsa a kulla tare da ku za a yi kun ba sai sa hannu ba zan yi ne kadai ba yawa kowa zai sa hannun sa duk wani mai fada aji to zai zama yana da kun yarda suka ce sun yarda wa inna mafatiha abin nan sai ke cewa ala wa inna mafatiha malikum bai amma mukullan taska ta kudi asusun kudi
to yana hannuna ni zan haje kudi suna da muhimmanci a cikin al'amuran rayuwar musulmi a cikin rayuwar mutane ba baki daya kudi suna da muhimmancin gaske ana ce mishi asabul haya asab almalu asabul haya jijiyar rayuwa kamar jiki ba jijiya ga kake zamani akwai matsala to haka dukiya take almalu asabul haya ala wa innahu laysa li an akhudha minhu dirhaman dunahu ba zan dauki dinari guda ko dirhami guda ba sai kun sani sai da yardo ba zan dauka ba sai da yardo wannan shi sanya lokacin da ya bar Madina ya koma Kufa mutane suka fito su rabar sa yace kun gaida na shigo kun ga wannan taguwan kun ga wannan tubabin da ke jikina to in na gama aiki na zan koma in na fita da wani abu ba wannan ba to ku gome ni to ka ga ni ma to gwamnati kenan to gwamnati kenan qalu na'am suka fita sun yarda qala allahumma ashhadu an la ilaha illa anta shahida a kansu sannan sai mutane suka masa mubaya'a yi kawo hanya ta go gida mutane suka biyo shi dan dago kullukum ya arquna ila ali suna turuwa gidan ali asaban manzon Allah muhajiri da ansari suna cewa amiruna ali amiruna ali amiruna ali a wata riwaya amirul mu'minin ali inna amirul mu'minin ali kai kuma sarokan ana daga hannu ana magana ana sabara ko suna bada wasu na amsawa an kawo kamun ya yarda ya ce sai mutanen Badar mayaƙa wanda suka yi suka mayaƙa wanda suka halarci Badar duk sai sun idan sun yarda in zama khalifa dukkan Badarawa wanda suka yi yaƙin Badar suka ce duk mun yarda ba mu ganin wanda ya cancanta ba kai ba shi ne ya hau wannan aka ce masa mubaya'a har ma mutane suna turuwa ya ce wakadar tofar al-hasanai an kusa take masa yan yatsu saboda turuwar mutane Talha shi ya fara yin mubaya'a nan haɗar dan umul mu'minin ne da baban shi da babanta gidansu ɗaya ɗaukar ɗan aminta ne wurin yaƙi ya samu rauni da hannu saboda ka hannunsa guda ya shanye yana ɗan lagainiya to shi ya fara miƙa hannu ya mai Imam Ali mubaya'a sai mutane suka canfa suka ce wannan mubaya'a ba za ta yi mutum da hannun da ya miƙa hannu ba kamar da hannu ba ne to wannan abu ba zai yi ba fata bayyana ne da mutane suka canfa to hakan kuwa ga daga kuwa abin da ya faru kenan mutane suka ta canfawa suka ta canfawa cewa wannan abun ba zai yi ba kana da ummul mu'minin Aisha radiyallahu anha fi dirkiha ila Makka a daidai wannan lokacin da ake wannan lokacin da zake wannan yunkurin mubaya'a ummul mu'min da ma Aisha kama hanya ta tafi Makka ba ta yi umra ta tafa an rubi ta sabuqin nasu ila bi'atilka liyadi shalla kuma tana fata ta ji labari mai daɗi shine Talha ya zama shine shugaban jama'a idan Usmanu tunda an kashe Usmanu to shi zai zama halifa shi sanya ma ta bada ta matsakaini ta bada fatawa tana lekuwa ta masallaci ta turo takalmin manzon Allah ko riga shi ta ce kun gani ya tsofar da sunna Usman ya tsofar da sunna tun kamun takalmin annabi ko riga annabi ta tsofa ko kutuluna asalan fa innahu kafar ku kashe danki ya kafirta to su wannan ya tunza da sahabbai ba kaɗan ba saboda matan manzon Allah ce suna sauraronta suna jirga zaminta wannan kenan karshe dai ta raba tafiyar manzon Allah gida biyu da wannan ta wannan hanya din to wannan tasirin take da shi ta raba tafiyar manzon Allah gida biyu to haka abin ya faru Ummul Mu'minin tana hanyar Makka tana ta sauraron labari wa kana katan masamu akhbar al-Madina kana ta sunsuno na ta ji labarin me ke faruwa Madina mun san lokacin ba waya ba mota ba jirgi ba komai sai tafiye tafiye tafiyen kasa da raƙuma da sauran dabbobi
to sai wani mutum ya zo Makka ya same ta ana ce mata ahrar ta ce masa yaya me ake cikin Madina me ka zo ana yi ce wallahi qatala Uthmanu Misriina haka ya ce mata amma kuskure ne Uthman ya kashe Misrawa dan ta bar ana rigima mutanen Misr sun zo suna cewa ba sai da ba sai an canza gwamnatinsu to ta bar ana wani rigima sai ta ce mata wallahi an kashe Uthman ya kashe din Misrawa sai ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yanzu mutane su zo neman haƙƙinsu kuma a kashe su ba sa son zalunci kuma a kashe su kace ba za mu yarda wannan ba bayan kwana ɗaya biyu sai ga wani ya zo shi ma daga Makka sai ta ce ya labari sai ce qatala al-misriyuna Uthmana Misrawa sun kashe Uthman kaje na hawo shike gyara magana sai ta ce al-ajab li akhdar kai wancan mutun ya bin mamaki yace mannin Uthman ya kashe Misrawa to sai ana buga sai ko makarin magana aka raba min akhdar dan mutun ya kariya sai a ce wane kariya akhdar to sai gidi to labari ya iske ta tana Makka cewa to ai ga abin da ya faru falamma balagaha amruhu wa hiya bi makkata amara bi qubbatiha fa durbat fil masjid al haram sai ta sa kai mata tanti cikin masallacin Ka'aba gefen masallacin Ka'aba sai ni ara Uthmana sai ya shamu qaumuhu kama shamu Abu Sufyan qaumuhu yawm Badr Uthman zai zama shu'umi kaman wato na Isa ga mutanansa wato zai jawo matsaloli kaman yadda ranan Badr Abu Sufyan ya jawo matsaloli a cikin tarihin Abu Mikhnat na Lut bin Yahya Ummul Mu'minin sai ta labarin kashi Uthman sai ta ce mi adakullahu Allah ne sai ta shiga rahama zalika bima qaddama yadahu hannunsa ya ja masa kuma ma rabbi izni zallam lil abid Allah ya garanta bayinsa haka take ta kana adakullahu qatalahu zambu zalika sai ya kashe shi wa qadakullahu bi amali Allah ya saka mutane da mummunan aikinsa ya ku Qurayshawa ya mashar Quraysh la yasumannakum qatl Uthman kama sama amr Thamud wa qauma kada ku samu matsala ya zama shu'umi kamar yadda ya zama wato taguwan da Thamud suka kashi suka zama muku shu'umanci to kada shi ma Uthman ya zama muku shu'umi a cikin wato kashe shi ya zama muku shu'umanci a cikin al'amuran ku kuma ku sani inna haqqan nasu bi hadha al-amr bil isbahi wanda ku cancanta bayan Uthman da wannan al'amari ya ci gaba da shi mai dan yaba waye mai dan yaba Talha dan uwanta ke take cancanta sannan sai ta gaggawa ta dawo Madina ta kamo hanya ta dawo Madina ta karshe jin labarin an Uthman ya kau to shikenan ta sannan da yan kwanuka za a bayyana wane ne shugaba saboda sai ta kamo hanyar Madina ta gama umra ta kamo hanyar Madina tana tafiya tana cewa ko da lena akal wasu gobana tir da wannan gungi tir wato Uthman kenan ihin gal izbai wannan kamar wani kirari ne ihin kamar shi ne wato mujezuwa mai dan yatsa madan naka mai dan yatsa wani abu kamar da haka ihin akan ce karaman bayani misali ihin abashi bane aka take ce masai mai kinaya ihin idan am madan dan uwan babana lillahi abuka banna amma idan wajadu talha la aqwa lalle talha shi ta ce da wannan shugabanci shi ya dace kana ta sauri ta zo kaga cewa talhani ya hau kan gado la ka anni anzur ila isbahi wa huwa yubayu ni ta ce gashi can ma ina ganin dan yaban sa ana dora hannu bisa wannan dan yaban mai da alama dan yaban na zamani da kago sarifi wani sarif hanyar ruwa Madina sai laqiha Ubayd ibn Umm Kilab sai ya haɗu da ita tace mashi Mahyam ina labari menene labari ka dawo daga ka fito daga Madina sai ya ce qatlu Uthman radiyallahu anhu sun kashe Uthman sun maka zamani kwana takwas akai ba ana da kowa ba qala thumma sana umaza ba shi nake tambaye ka ba na sani wa suka nada qala ce akhadha ahli al-madinati bil ijma' bin mutanen Madina sun haɗu fajabar bihim umur ila khair majazan kuma al'amarin ya kai su zuwa ga inda ya zama alkhairi ijtama'u ila ali ibn abi talib sun haɗu ga aldan abi talib sai ummul mu'minin ne faqala sai tace wallahi laita anna hadhi in tabaqat ala hadhi ina ma sabaka fa huwa hadi da kafa in tamma al'amru li sahibika inda abin da kake mara gaskiya ne wanda kake goyon baya ya samu sabaka fa huwa ta gamme da kafa
wai haka kunzur ma ta kula kai kai ka san me kake faɗa ba me kake cewa dai wai kana ko ma kuntu laki abinda nake ga miki kenan ya'in mu'minina fa wallu wahat tace wayo wayo wai wailun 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 shine wallu wahat kai wailun kai wailun kai canta kai canta فقال لها ما شأنك يا أم المؤمنين يا أم المؤمنين والله لا أعرف بين الله بتعيرها أحدا أولادك آمنوا من فكان مدينة فوقت ذلك عشان تبن صمد لداشي إذن صبا ولا أحق ولا أرى له نظيرا من كم قلت لك كما دشيبا في جميع الحالات دكا قالانسا ما تذكر هي أمي من ولاتي من أنك باكي سوي دمشيني شدر مكاني صاحة ستين كأيه صاحة أم المؤمنين titayen kai wuce rukuni kujuya baya a juya a koma makka an fara zuwa madina to ba samu yadda ake so ban safa ila makka ba sai ko kan suna kiyaye lokacin da muke kokarin fitarwa ba muka da farko barin wasiya manzo Allah ya gidir muka da ta duta ruwa sakifa muka da ta uku halifa na daya nukuda ta hudu halifa na biyu nukuda ta biyar halifa na hudu to nukuda ta shida zaben Imam Ali nukuda ta bakwai matsayin ummul mu'minin da wayannan abun da suka suke taron dangi da sauran gaba ba so nan gaba sai ta koma Makka tana cewa qatalan qutila wallahi Uthman mazluman kai Uthman an kashe shi an zalunce shi kai an zalunce Uthman kai an kace Usman an zalunce shi wallahi la adu banna jinni zan koma in nemi jinin sa sai na nemo jinin sa sai wannan mutum yace mata wani ma me yasa kai la yana awal man amana harfahu la anti ke kika fara karkatar da al'amarin sa ke kika fara cewa ya kafurta aka shi shi ke kike cewa ubatuluna akalan fakarkafa kana sai tace innahu mustatabuhu thumma fatu ai kin da mutum bashi kuma ya tuba da ba ka je shi waqad qultu wa qalu kuma na fada su ma sun fada wa qawli al-akhir khairu min qawli al-awwal zance na yanzu na fada dinaka to ya kaga na baya yanzu magadumi ne ba azalimi bane sai ku mutane suka zabaita suka to ai matan manzo Allah ce ta tafsiri sai suka zabaita kace ya ku mutane inna Usman qutila magaduma an kashe Usman da zalunci wallahi al-abdu banna bidami sai na ne mijinin sa ya ma'ashar quraishi ya taron qurayshawa inna usman karkuti da an kashe usman qatalahu ali ibn abi talib ali dan abi talib ya kashe shi wallahi la laylatin min usmana wallahi dare guda na usman khair min ali ibn jahr kullu ya ta rayu da ali tsawon lokacin rayuwa wannan cikin balazuri a cikin ansabul asharaf na balazuri juzu'i na biyar shafi na 91 kun ji dawo suka fara sakin layu to kun ji yanda abuwa suka saki layu to abuna kusan bakwai kenan sai waɗansu suka ce zuwa su yi mu baya ko su ɗaiɗaiku suka ce gaskiya su ba za su yi mu baya da hali ba zuwa su yi ba a cikin ruwayan balazuri din nan dai ansabul asharabi ni ummul mu'minin tace ta isu kirga mutane sun tabe la yarduna al-amra fi taymin abadan ba za su dawo da al'amarin cikin banu taymin ba har abada kabilar su kenan gidansu shine banu taymin kun ji abin da an koma ƴan gidanci kuma ya tsage daga addini ya koma ƴan gidanci ko sai yana sai suka yi basu je ba akwai Abdullahi ibn Umar akwai Muhammad ibn Maslama akwai Usama ibn Zaidu akwai Hassan ibn Thabit akwai Sa'ad ibn Abi Waqqas sai Ammar da Ashtar suka zo wurin Imam Ali suka ce mashi ya Amir Mu'minin mutane sun maka baya baki ɗayan su amma wayannan mutanen sun ki zo su baya ni dai hana ka kirawo su mu baya saboda amfanin su da tasirin su a cikin mutane sai Ammar ya ce la hajatul na fi man la yarda bi fina wanda duk bai bukata mu ba mu bukatar sa kowa ji shi halin sa inji ma ba ne alisa
لا حاجة لنا في من لا يرغب فينا وبدو بكاتا مدعو بكاتا سيجي ويكشان انسا كما يبقى جي كان سيفا لما مصاري عليه السلام إنما أنا أمير من أطاعني لو كنت عندي سكبو سكتشي مشي mutanen wajen mu ɗan shi a garin mu suna gaishe ka amma kuma sun tarki wani abu da bamu san shi ba kici ta ina hana suna ce su da aika masa su bari sai kisa take bari inna ma ana amiru ma aba ali ina ku gadan ta wanda yabi ne wanda yabi ne in jagorance shi gwada masa da wanda yabi ne zai yi shi dukan sa da kike nan ba kage ba magana ce ta neman girma da matsayi ba magana ce ta irshadi da shiryarwa wanda ke son shiriya ya zo a bashi wanda ke son mulki ya je ya mulki kike ku sai malikul ashtar wannan zancan ammar ne shi ammar ne yake ga mai imam Malik a kira su yace ya ammar ba mu bukata wanda baya bukata sai malikul ashtar sai yace mashi in haula'i wa in kanu sabaqu ba'duna ila rasulillahi ghayr an hadha al-amr yajib an yujma'u alayhi wa yurda'u fihi duk da yaran sun su sani ga mu shiga wannan al'amari na musulunci amma ni ina ganin gara a tafi tare da su sai mama da yace ya maliku inni a'rafu bin nasi ne kana fi ka sanin mutane da haula ya amuru da ba su suje su abin da suka ga dama kowa je aiki da ra'ayin sa kowa je abin da ya gani ba shi kenan ba sai ka gani sai ka aje wurin imam Ali yace wallahi ya amir la rayba li fi annaka haqqun nasi bil khilafa ina san ni ban da wani matsala kai ka fi cancanta ta zama shugaban mutane saboda kai amintacce ne akan addini da duniya kuma na san za a ja da kai akan wannan al'amari da amma in kana son in maka baya ba ni takobi ne harshe biyu wanda zai sa in yi ko in bari ma'ana ka bani wani sultani wanda zai sa in sa a yi ko a bari fa kana ali sai ce atara ahadan khalafal qur'ana fil qawli aw al amal kana ganin akwai wanda zai saba ma alqur'ani a magana da aiki ne la tarba'a anil muhajirun wal ansar mutanen maka da madina sun mun mubaya in musu aiki da littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa ali in kaga ya dace baya ta kawo hannun ka iba in mubaya in kaga daidai ne ayi aiki da littafin Allah da sunnan manzon Allah kawo hannun ka in kuma kana ganin bai dace ba a jagorance ka akan littafin Allah da sunnan manzon Allah jarasa fi da kai zaman ka gidanka bayni lasu mukurka alai bana tilasta ban tilasta ko ya yadda ni ko ya mana mubaya ruwana kana so ka hannu kan ba ka je ka sha rinka sannan marwan ibn al-hakam da sa'id ibn as da walid ibn uqba suka gurin ali suka ce mashi shi wannan walid shi ne magana da yawun su innaka qad watartana jami'a cikin mu gaskiya ba mun ki maka mubaya'a bane saboda wanda dai illa saboda abin da kai mana baya shi yasa ba ma san ka zama kai ne shugaba amma ana ni fa kar ka dalta abi sabra yau mudan ranan ba da kai ka sare kan babana da ta kashe babana shi ku wannan sa'id kai ka kashe babansa ranan ba da wa kana abu wa fawra quraish da alhali babansa shine karo ko kuma bajini shine bajinin Quraishawa Marwana ko karshe kanta abahu ka baji mahaifinsa wa hika ala Uthman ka ci mutuncin Uthman ina dammahu ila lokacin da yake jawo Marwana yazo da shi kusa da shi to ka aibanta shi ka ce bai daidai ba wa inna nabayuka ala anta ba anna ma asabna wa turfidana amma fi aidina to za mu kan baya amma duk abin da ke hannun wani dukiyar musulmi da baitul mal da duk abin da muke lokacin gwamnatin Usman ka yaje mana saka tambayoyin komi sannan kuma ka kamo wanda suka kashe Usman ka kashe sai Imam Ali ya fusata wanda gaba Aliyun wa kana ce amma ma zakarta min wa tariyakum kashe wanda mai mai dangin ku da iyayenku fal haqu wa tarakum gaskiya ce ka kashe su وما وضي عنكم وما في ايديكم مما كان لله وللمسلمين اما ابن دكي حنكم ان الله دا كوم مسلمين والعدل يسوكم عدل شي زاهي يا وداشي كوا بوكاو ابن دكي حنكم عربا ابا كوا كما يدا اكا باكو اما كشي عثمان دا كوكا سي دا انا اي حنا اكشي شي دا انا حنا اكشي شي كوما دا انا اي كامو سي يو ان كشي دا با ابن دكي فا ان جينكرتا زوا غوبي
ولكن لكم أن أعملكم على كتاب الله إن كن يدني ذا جاب ورنش وقال كتاب الله وسنة نبيه لسلم أن أمان بنصر فمن باقى لحق عليه واندكم يجب السياة تايده وقلسي باية بداية الجزياء باية يجيسوها واندك يسان ديدي فالبادر عليه حقيقة وإن يقوم أسكن قرنم ما قرنم باية ميسو قلسي جيد الجزياء تكاجي مالا in ba ka san gaskiya don ka koma cikin rashin gaskiya sai ka kuntata wannan shine abin da al'ummar musulmi ke gani musulmi suna ganin matsala a cikin din alqur'ani da sunnar manzon Allah sai suka fada siyasa da jami'iyyun rinna ta dare sai suka koma cikin kuncin da yake na abin da suke tunanin za su shiga wannan shi bane wannan wanda duk da yake da adalci da gaskiya ba to rashin gaskiya zai kuntata shi fiye da yadda yake tunani wai shutun bani da kubin malaikum in kuma da kazan kun bai akwai ka ba gaban sa ni ba ina da man mutane bane su goyi bayana ba ko ban bayani ke ne ba ko ya ka ba gaban sa to sai da mana Talha da Zubair mutane suka kyare su suka kyamace su sai kai wannan manyan mutane yanzu ku kwa dan san uwan ku kare masa baya suka tsangane su akai ta magana su a gari ko badira ila bai'at ali sai suka gaggauta su je su yi ma'ali mubaya'a ala an yamunna da zalika alaihi wai kuma lakum as-sahmu al-awqar fi ahli kuma su samu kwarago a cikin gwamnatin sa dair annahu lam yunbainahu wa bain ahli amma shi imam ali ya yi bambanta tsakanin kowa min abrad al-muslimin yadda kowa yake haka suke fa khaba a'aluhuma fatan su sai ba samu da suke so ba وكان يراجعانه فيما كان يبديان من الخطوه بالامر على ما ذكروا لعقوبي سيد من كل غورن سي شيني يدان يانكا بس وان دان يانكين ذا سي مرشي يدان يبن قال انتما شريكا سكتي سكتي مشي سو طلحه زبير سكتي انه قد سالتنا قد كن نالتنا بعد رسول الله جكوا kada bayan wafatin manzon Allah da zuwa yanzu inda muke danna mutane sun maida mu wani abu da ba su ne mana kallare ni fa shirikna fi amurka samu cikin gwamnatin ka sai mu dan samu saukin damuwa mutane sai ci to na hada ku cikin gwamnati na ku zo mu tafi ku zo ku ce maka mani wa wana ya al ajr wal awal in na gajiya ku tai maka in na miƙe ku zo mu kama mu tafi tare sai ci to kai dalaka tafi yaman kai ne gwamna kai kuma zo da kai ya mama da bahari kai ne gwamna a bahari sai kawo takarda ai sai aka rubuta takarda ya mika ma kowa a wancin mallaka kai je ka kai je ka da suka tashi suka ce wasallaka rahimun kun nan zumunta ta yi maka zumunta ka mutunta ka wannan ne kamar da haka kalamin su ne wasallaka rahimun zumunta ta mutunta wato ka sadar da zumunci zumunta ta yi kyau kala وانما وصلتكما وصلتكما لولايه امور المسلمين دي با مغانن زمونتا غني بسا عدالتي ني مكو نا باكو الامر المسلمين هنمو مينا نيكا باكو الامر المسلمين وصر الاحد منهم اجي تكو كاو ابو انت ملتا كنت كنا غنن با تشانتا ني نا اي معن ام المسلمين هدي ما با ان باكو ني سابودا زمونتي كوجي كوي امفاني دا زمونتي كوي ابين دا كوكي زو كو كاو ان فاسا ابو انت ملتا fata ba zalika suka ce to shikenan ku tsale shi aka yi mana ko ba shi afarta alaina ka ba ku wasu akan mu ka bibi ta wasu akan mu fa kana laula ma zahara min hirsukum ma fakarkana li fi kuma ra'ib da ba dan da kuka nuna fadayen shugabancin ba to da akwai abin da nake tunanin zan muku bayan wannan wanda ne muku wannan saboda cikin Buhari da Muslim kana nabiyyu la yawalli al harisa ala al imara duk wanda ya nuna yana son a bashi shugabanci annabi bai bashi wanda yake yana gani yana so annabi bai bashi sai wanda ya nuna bai so sai ya bashi amma wata rada da ko Bilal ne ko Salman ne ko wanda daga cikin su ko Abu Dharr ne yake yace ya nuna yana son a bashi dan wani abun nan yace innaka da'ifun wa innaha yawmul qiyamati khidiyun wa nadama kai da rauna ne baka iya halinka bai iya jagoranci saboda rauninka ita kuma nan duniya nauyi ranar kiyama kuma haziyin kunya ce da nadama ji shugabanci kunya ne gobe kiyama nadama ne Sheikh Usmanu daga Mullah Ibrahim a cikin littafin sa ya rubuta duk wanda ya shugabanci mutane
arif arif kamar mai unguwa kenan tun daga mai unguwa abin da ya sama zai zo gobe kiyama daure da sarka ga hannunsa sai adalcin zai kwance shi in yayi abin da zai kwance shi ya kwance shi in bai kwance shi ba zai ci gaba da zuwa zama cikin daurin sa ya je ma kara masa wani sabon daure wannan farkacewa sai gwamnati ko sarki ko office aka baka ko office ko mutum biyu aka sa kai na uku su kai ne jagoran su dole ka duba abin da ya kamata kai ko ba dora ba ko ofishinka wannan kenan to sai Talha da Zubair suka zauna a Madina wata uku suna dakon Imam Ali ne zai da suka yanke kauna dai yanzu dai mutumin nan ba zai yi tare da su ba kuma suka ji labarin ummul mu'mini ga matsayi da ta dauka sai suka yi niyyar tafiya Makka sai suka je wurin Imam Ali suka ce mashi na muna so mu je mu umra fa adalla na imana izini kin khuruji fa qala Ali li ba'd ashabi sai Ali ya ce mana kusa da shi ya ce wallahi ma arada al umra ba umra za su yi ba walakin nahuma arada al gadarata ko gudarata yaudara suke sosai sai ya ce to shikenan ku tafi bayan ya sake jaddada cin ku kawo ku ƙara bai'a sun je ƙara jaddada bai'a kharaja min al-madina suka fita daga madina wa tahaqa bi raqab ummul mu'minin da suka je suka shiga rubun na ummul mu'minin sai suka fita tare da ita inna wannan ke kuma dake cewa kuma zahara yani dal hawa zubair ila makka sanin suka sun bayyana a makka bayan an kashe usman bayan mata uku wannan amirin da kai gida duniya ibn amir shine kaman gwamna a wannan wurin duniya da bayan sa ma'ana ya wadata ya aji aji ya ganimtu mukaddima ya ala ibn umayya ma'ahu bi malin kathire ya ala ibn umayya wanda shi ma gwamna ne a wancan lokacin Usman sai Imam Ali kun san lokacin da Imam Ali ya zo Hanifa sai ya ce duk wannan gwamnonin masu rigingimu ya kube su sai ya nada nasa irin su Suhail ibn Unayr irin su Malik ibn Ashtar irin su Abu Muhammad ibn Abi Bakar irin duk yaran da tafi ya ciccire wayancan to wanda aka ciccire daga ciki akwai shi Ala ibn Umayyah ya zo da dukiya mai yawa wajiya da ala arba'a mata bi tarakubi kusan 400 ko fiye da haka suka haɗu a gidan ummul mu'minin masaukinta fa adaru ra'ayi suka tattauna suka ce mu tafi wurin Ali mu yaƙe shi mutum ya ga Ali ko suka ce a babu iyakar mutanen Madina baki daya amma dai mu tayi basara da kufu mu samu ƙarin goyen baya saboda Talha yana da jama'a bil kufa shi akan muhawar yana da masoya yana kuma da magoya bayansa Zubair kuma a basara yana da magoya baya shi ma saboda kuma yayi amfani da wannan damar sai suka haɗu akan wannan ra'ayi suka tafi basara da kufa Abdullahi bin Amir ya ba su dukiya mai yawa da raƙuma suka fita mutum 700 daga mutanen Madina da kufa mutane suka ta bambarewa suna haɗuwa da su sai da suka kai mutum 300 kwamandan su wane Ummul Mu'minin ya Ali bin Umayya ya taimaka da binnan dinari 400 abin nan 400,000 400 dinari 400 wai Allah kudi ne mai yawa gaske sannan ya ba mutum 70 abin hawa sannan ya sayo raƙumi wanda ake ce masa askar sunan raƙumin kenan da dinari 80 ya ba Ummul Mu'minin a matsayin komanda Umma Salama ta ce ya Aisha inna sadaqat innaki sadaqatun bayna rasulillahi wa bayna ummati ke ce fa gada tsakaninki da al'umman manzon Allah duk abin da fa in kin kare in gada ta kare fa kowa zai fada ke ce fa gada take tsakanin annabi da jama'ar sa kar ki fita daga gidan nan kai maka nasiha umma ta ce to ya Umma Salama ma aqbalani adu alaki na yadda wannan magana take da gaskiya abin da kika fada kuma na ji nasiha da kika yi mani amma abin da kika fahimta ba haka bane mutane sun taru za su yi rigima ni kuma zan je in sasanta saboda ka ni ne shiga tsakani ce sai Ummul Mu'minina bayan wannan sai ta fita daga harba ashabul jamal wannan jamal da wannan rakumin da aka ce ma Ummul Mu'minina shi yasa ake cewa harbul jamal ashabul jamal
da Imam Ali alayhi salam yana cewa ya abinnan ya jindal mar'ati wa ta ba al-bahimati ya kai Imam Ali ce musu ya ku gundunan mace masu bin dabba ila kuma ce da kuma ne alamin da ake bi jindul mar'ati wa ta ba al-bahima yayi ne har da asabul jamari daga maka suka fita marwana shi ma ya kama hanya kuma ja'a ta kafa alaihi ma yazo ya tsaya kan su yace ai da marwana yazo shedanin nan dai wanda ya zarfar da kashe Usman wannan shedanin marwana bin al-hakam da wanda manzo Allah ya tsine ma baban sai tsine masa tun yana cikin cikin mahaifinsa wanda yace ma sarkin Kuba sarkin Madina kai Bashir ibn Umar ya sa aka mu Hussein da karfin to yau baya Imam Hussein ce kai zaka kashe ni ko shi zai kashe ni ba ka da kunya to shi da zo ya same su rungunan sai ya ce ayyukuma usallimu li imratin wa uzlu bi sala wane ne cikin ku zan musallama dan hako Zubair wane ne jagoran jama'a wane ne jagoran jama'a cikin ku wane ne zai za a kira sallah ya wuce gaba sai Muhammad dan Abi Dalha ya ce وقال محمد بن ابي ذلها على ابي محمد بابا انا ذاك يا بابا ذلها ذاك يا مسلمه يما تسيني شو غران جماعه تو سي امور من تجي لاباري سي تايكا من مروانه تشي مشي ميسا ميكا دغ غور كذا كذا مكان الامه شي ناني لي يصلي ابنك كي دان دان وانا يصلى قال هذه بعد صلاه وكان يسلي بي عبد الله بن الزبير دان دان وانت عبد الله بن الزبير wanda yar uwarta Azma bint Umar ta haifa dan haɓe ba da shi kaga yace ke rada wai take tubewa ita ke cewa ne zama kaza wani zama kaza hatta ga dimbal fasara fa kana Mu'adh bin Ubaydillah yaqul wallahi law zafarna la laftatanna ma khalla Zubair bayna Talha wal Amr wala khalla Talha bayna Zubair wal Amr to wannan dai mun gangano shi fa bala da Aliyu Basiru sai Imam Ali ya ji cewa duk sun yi sansani sun tayi sun tafi fa ammar ala almadina sahal sai ya dauko sahal bin hunayfa yace ka zauna madina ka wakilce ni sai ya fita yaje zakar guri ne kaman tafi kwana guri ne takwas tare da jama'a mutanen madina to sai kamar yake cikin wannan ibn abdul bar tarjamat al-hadith a cikin istiaf anna ali kana fi khutbatihi na nuhudi ila jamal sai imam ali ya huduka kamin ya barkari cike abin da yake cewa inna allaha azza wa jalla farada al-jihad allah ya farada da jihadi ya kuma wajabta taimako in za a yi jihadi a taimaka wa ma salah dunya wala dinu illa bihi da duniya da lahira ba su ingantuwa sai ana jihadi ina musulmi masu ganin cewa komai zai daidai ina al'ummar musulmi masu ganin komai zai daidai ana zaman haka kun ji abin da yake fada kuma zancen annabi ne kun ji abin da yake fada wa ma sabahatu dunya wala dinu illa bi da addini da kuma wato al'amarin lahira da al'amarin duniya ba za su gyaru ba sai da jihadi wai ni mulitu bi arba'atin an jarbe ni da mutum hudu sun tsone mini ido sun tsananta mini a da annasu ashabun talha wanda yafi mugun makirci da kullakullu talha kuma gashi da kyauta nan da ya ja hankalin mutane wa ashja'an nasu zubair kuma ya kisa daukantaka da jarumta wa da wannan nasu na Aisha umur mun kuma ta fi jab mutane in ce magana yanzu kawai da tai magana ku an gama wa asra annas ila fitna ya ala bin umayya ya ala bin umayya shi kuma shine kurege sarkin tallaka fitna shi ke tallaka fitna shi kuma ya shiga nan ya sulma nan ya ji yarda ma wannan yarda ma wannan a tarihi hidu da nafsu kullun tarihi yana mai mutaka sani wallahi ma ankaru alayhi shay'an munkar ba abinda suke kyama daga gare ni cewa nayi masa wani laifi ko ban musu daidai ba wala sa'afdil malim wala mirtu biha ban kwashi dukiyar su ba ban kuma yake son zuciyata ba inji Imam Ali wa innahum la yadlibuna haqqan taraku suna neman wani haki ne da sun bar shi tun nan baya suka tafi wani wuri wanda man safako da jin da su suka shakar da shi suka taimaka wurin take Usman wani karewar duhu duni su suka jibanci kashe Usman su ne makasa amma kuma suna neman shi a wani wuri
وإن كنت شريكهم في الإنكار لما أنكروا قلت لما أنا أبعثوا أكن كن زبدة من الجنين لما أبعثوا أزبدة جنين بس وما تبعت عثمان إلا عندهم جد زبدة عثمان دليل في النوع سبينة خمس وإن لهم لهم في أكل باقية كم سوني في أكل باقية فمن دعا النبي يا مرس في أكل باقية فد معاوي في جابورنسا من أباهم قبقوه في النار wanda ya bi su za su sa shi wuta za su kai shi wuta wali ya billahi ba ya runi wa naka tuba yaki sun mana mubaya sun warware da ma annabi ya ce zaka yaki na naki fina eh kai zaka yaki naki fina wal mariki ne wal kasidi ne su ne wayannan da suka warware bai'a da kasidi ne da mariki ne mariki ne mutanen na harawa kasidi ne su ne mutanen sufi duk kuma gashi annabi ya ga masa komai ata ya'rifu jawri min adali basu dan ba su tsaya suka ga zalunci da adalci na ba da su tsaya su gani zalunci zan yi ko adalci wa inni la radin bi hujjati llahi alayhi mutu yanzu dai su kama kansu da hujjar Allah akan su wa inni ma hadha la da'ihim wa mu'addirin ilayhim kuma duk da haka ina kiran su dawo kan hanya kuma na ba su uzuri su dawo fa in qabilu fa tawba maqbula in sun tuba shikenan komai ya wuce wal haqqu awla ma man sarafa ilai man surita ilaihi kuma gaskiya kamata a biya a koma zuwa gare ta wa in abau a da ke muhaddasa fi in kuma suka kiya to fa ta kaifin ta ko bi da tsakanin mu da su wa ka fadi shafiyan shine mai warkarwa min badilin wa nasir kuma shine mai taimako a cikin barna to ta ko bi ne zai warkar wallahi inna daha inna al-hata wa zubair wa aisha la ya'lamuna anni ala al-hajr mabluna da al-hada zubairu da ummul mu'min Aisha sun san ni ke kan gaskiya su ba kan gaskiya suke ba lamma balaga talha wa zubair manzil ali da bi karin da suka zo suka samu ali anan bi kar in sarafu ila al-basra sai suka koma suka tafi basra fa akhadu ala al-munkadiri fa sami'at Aisha nubahu al-kilabi da suka bi ta wurin da ake ce ma wannan hawa al-munkadir sai ta je karnuka na haushi ha sai nan wani ruwa ne nan kun san larabawa sukan taru a wuri inda ruwa yake da ciyawa saboda yawan sahara so bin da ruwa da ciyawa kenan suke saboda kiwon dabbobi da karancin ruwa da suke da shi nan fa menene nan sai suka ce sai ta imamna bakalu suka ce ala hawabu nan sunan shi hawabu sai ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un lahiya shine manzon Allah yace cikin ku wata rana ana zaune gidan manzon Allah ana tattauna sai manzon Allah yace cikin ku wace ce karnuka za su yi mahaushi a kawabu cikin matan wannan shekara 30 kamar abin da faru wa karnuka za su yi mahaushi a kawabu sai wannan da kallon wannan da kallon wannan sai ummul mu'min tana murmushi tana dan dariya ka sai ce ki ji tsoro ki da bake ci ki da fara da bake ci to shine fitara yanzu ce inna lillahi wa inna laqad sami'tu rasulullah naji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa indahu nisa'u yana tare da matansa yana cewa laita shiri ayyatu kunna tambahu fa kilabun hawa bu cikin kuwace ci karnukan hawa bu za su yi mahaushi fa aradat ar-ruju'a tace a koma ta fasa an fasa a koma gida fa ataha abdullah ibn zubair abdullah dan zubair yazo fa za'ama annahu qala kadhib yace kariya ne nan ba shine ma war hawa bu ba shine ba kariya ne man kala inna hadha al-hawa wa shinan ni hawa abu falam yadal biha hatta mabat faqadim al-basara haka dai aka wuce haka suka je basara to da umru mun taji ta wuce suka je ila habr abi musa qariba min al-basara ko da basara sai usman dan hanifi ya aiko lokacin shine gwamna a basara din yana wakilin imamu ali alayhi salam ila alqawmi abul aswadi addu'a li sai aiko abul aswadi ali yace ya tarbiya sai jimi suka goda shi faja'a hatta da har ala aisha yazo wurin ummul mu'min akai mafi sallama ya shiga fa sala amsi yace ummul mu'min me kawo ki kika taho tace na zo neman jinin usman kare inna ulaysa bil basra min kaka zo usman annan ai basra ce ba kuma wanda ya kashe usman annan maka san shi na madina kala sai tace sadaka ta gaskiya ne walakin na umma ali ibn abi talib amma dai magoya bayan ali ne wanda suka kashe shi bil madina wajitu hasan yabu ahli basra nazo in nemi goyen bayan mutanen basra niki talihin mu ya ki ali to wannan shine to muna iya samun gungwana saboda lokaci ya jaya sosai
مطانا muna iya da zan gora insha Allah a goron Allah ta mu ai ma ta yi so sai ina jin gidan ki da nisa ko gidan ki bai da nisa ko kuma za ki da goro insha Allah da ku karbo wannan in bai kira Allah ta kare mu shi wannan mawa san Allah ta koma ciki Allah ta'ala ta sauka mana da rahaman ta da taimakon ta insha Allah bi hakkin Muhammadu alaihi salawat da Allah kowa ya sauka da Qur'ani ko garu da wannan bawan Allah ko ya sauke maka Qur'ani kada na sana da kallon juna kun ho na ho ko da bismillah Allah ne da Allah hamdu wa rafa nuzula wa akrim manzila Allah ta'ala ta girma mu yin shi da ƙara maka daukaka Allah ta'ala ta gudan kila mara ziyarar ya da aiko ko saurayi ne da ya wuri ba Allah ta aura maka huri ne masu yawa a cikin aljanna ta girma mu ladar ta daukaka maka yin sa Allah ta ba mu gancin sa wa ta ta kabbala minna na kan dukkan mu haji wa ta alaina ya ta'ala na kan dukkan wa bar rahim اللهم من جل الكتاب ومجد الصحابة وعظم الأنبياء والظالمين وانصرنا عليهم اللهم إنا نجعل وجهك في صدورهم ونعوذ بك من شرورهم نسألك أن توفينا خيرا وتزيد أن تقوم بحق محمد وعلى يد سيد المكافرين سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك وأستغفر الله عز وجل أن لا يشكر السلام عليك سيدي والحمد لله رب العالمين